Barkanku da zuwa tashar A.M.D. Sabuwar rigima tsakanin shugaban kasa Muhammadu Buhari da kuma 'yan fai din Najeriya waɗanda suke yin fai network. Yanzu haka dai ta barke, to kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da kuma jin menene irin kalubalen da yake tsakanin su, sai ku biyo mu da subscribers gami da ƙararrawar sanarwa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa kwarai da gaske wajen ganin cewa mun ci gaba da kawo muku labaran waɗanda za su ci gaba da nishaɗantar da ku. 'Yan fai network sun tuhumi Muhammadu Buhari shugaban ƙasar Najeriya tare da ƙalubalanta shi akan abin da ya je ya faɗa a Majalisar Ɗinkin Duniya yayin da yake roƙon alfarma ta cewa a yafe wa Najeriya bashin da ta ciwo ake binta. Duba da cewa Najeriya ta gaza ba ta da kuɗin da za ta iya biya a dangane da wannan bashi da aka ciwo. Shi ne ya je da aka yi zaman majalisa yake roƙon a yafe wa Najeriya bashin da ake binta yayin da kowa yake faɗan albarkacin bakinsa amma sai ya magana bashi. Yayin da 'yan fai network suka ji wannan magana sai suka ce to da Allah ya haɗa su ba shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ba, yayin da kowa yake faɗan albarkacin bakinsa a dangane da shugaban ƙasar Muhammadu Buhari. Yayin da mutane suke ganin kamar babu masoyin Muhammadu Buhari, babu masoyin kuma bashin da aka ciyo a dangane da wannan ƙasa ta Najeriya, sai wannan al'amari ya tabbata kuma ya bayyana ganin cewa lalle babu shakka Muhammadu Buhari yana tare da masoya 100% yayin da suke cin alwashin biya mai idan fai ya fashe. Menene dalili da kuma makasudin da zai sa ya je ya ce wai a yafe wa Najeriya bayan Najeriya tana tattalin arziki ko mai tarin yawa, duba da cewa 'yan Najeriya an yi ittifakin cewa babu wanda ya kai su yawan fai a faɗin duniya, yayin da yanzu haka suka kasance na ɗaya. To don haka menene na zuwa ya je ya roƙo ta alfarma bacin suna da dukiya kuma suna da albarkar ƙasa na fai. Babu shakka sun yi alkawarin cewa idan dai har fai ya fahe to fa za su biya irin basussukan da ake bin su, wato za su biya wannan basussuka da shugaban kasa Muhammadu Buhari ya ci. Su dai basu ji daɗin da Muhammadu Buhari ya fito ya bayanin kan cewa a yafe wa ƙasa Najeriya ba a dangane da nuna gazawarsa. Lalle wannan gazawa ta yi matukar ba da naƙasu a dangane da su 'yan fai din, kuma ta sanyaya musu gwiwa duba da cewa suna fai din su ne domin suna ganin cewa zai biya musu bukata, zai kai musu inda yake musu kaikayi har su so shi. Duba da cewa bahin Najeriya ya daɗe kuma zai zama wani kalubale a dangane da Najeriya. To idan dai har aka samu nasarar lashe cinye fai ya fashe to fa babu shakka za a biya bashin Najeriya ba sai ya wani roki alfarma ya zubar da mutunci a idon duniya ba. Su dai a yanzu haka manufarsu da kuma tunaninsu da kuma hangensu da irin hasashen nasu yana kaiwa ne wajen da suke ganin cewa idan dai har da an bar wannan bashi har sai lokacin da fai ya fashe to babu shakka fa su ma waɗancan za ta fashe musu, domin kuwa sun yi alkawarin cewa lalle babu shakka za su biya kiyasin kuɗin da Najeriya ta ciwo, za kuma su ƙara ninkawa akan wannan kuɗi. Duba da cewa fai network abu ne mai daraja wanda aka kiyasta cewa duk mutum ɗaya idan dai har kana da guda ɗaya yana kaiwa 300,000, to babu shakka in dai har hakan za ta faru to babu shakka akwai masu manyan kuɗi. Duba da cewa akwai wanda ya mallaki guda 1000, idan an karo an harhaɗa sun isa a biya bahin Najeriya, wanda har ma da cewa a biya waɗanda suke sun ba da wannan bashi lada kuwa mai tarin yawa. To idan dai har haka ne kaga za su ga girman Najeriya idan fai ya fashe, amma yanzu haka za su raina Najeriya duba da cewa Najeriya ta zama uwa ce yanzu haka Afirka, amma kuma ta zama wacce ta zama mai koma baya a tattalin arziki. To kamar yadda mutane ba su gane cewa Najeriya tana da nakasin tattalin arziki ba, waɗansu waɗanda ba su kasance a Najeriya ba, to lalle babu shakka yanzu haka a dangane da neman alfarmar yafa wannan bashi za ta kasance cewa lalle babu shakka mutane sun gano cewa Najeriya tana da naƙasu wajen tattalin arziki, wanda ma bai sani ba zai sani a wannan lokaci. To irin wannan 'yan fai suke hangewa da kuma irin nasu tunanin da irin nasu nazarin ya tattaro ya karkata waje ɗaya wajen ganin cewa lalle babu shakka tunda muna da fai kuma babu wata ƙasa da take ta kai mu yawan fai, to lalle babu shakka muna da irin damar da zamu biya wannan bashi da ake bin ƙasa Najeriya, yayin da za ta ci gaba da haskawa a sauran 'yan uwanta waɗanda suke ƙasashe ne na yankin Afirka. To lalle babu shakka wannan al'amari ya yi matuƙar girgiza gwamnatin Buhari, duba da cewa 'yan fai ɗin sun kai kokan kisan ne kai tsaye wajen Muhammadu Buhari, ya san kuma cewa lalle babu shakka ana tare da shi, ana kuma tare da bashin da ya ciyo. Duba da cewa an yi alwahin biya mai bashin, duba da cewa mutum kai kake sa data ka kuma kai kake mining, tun daga kai ne nan kake mining, to menene na cewa zaka biya wa ƙasa bashi? To amma duk basu duba wannan ba, suke cewa sun yi alƙawarin biya wa ƙasa bashi, sai dai wasu kuma suna ganin cewa kamar idan maganar ta ma tabbata to ana ganin cewa kamar shi fai din ba ya wahala ba wajen tara shi. To wai tsaya ma fai din za ta fashe?
wannan tambaya ce a gare ku. To wai menene ma ra'ayinku a dangane da wannan lamari? Shin Muhammadu Buhari ne ya daidai ko kuma 'yan fai ne suke nema su tunduma Muhammadu Buhari cikin wani iri? Soyayya ce ta sa suka ce da Muhammadu Buhari haka ko kuwa raini ne? Muna jiran ra'ayoyinku ta wannan tasha ta mai inganci wato A.M.D TV Hausa. Muna jiran comment ɗinku da liking ɗinku, wannan kan ƙara mana ƙarfin gwiwa kwarai da gaske wajen ganin cewa mun ci gaba da kawo muku labaran waɗanda za su ci gaba da nishaɗantar da ku.